Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barka da sake saduwa da ku a wannan sabon bidiyo. A wannan training da muke koyarwa na YouTube for Creator. Ma'ana YouTube ga waɗanda suke buƙatar samun kuɗi, a YouTube. A yau insha Allah darasin mu zai yi bayani ne akan yanda zaka mallaki cikakken Gmail account, Google account kenan, wanda ya dace. Me yasa? Saboda babu yanda za a yi ka mallaki YouTube channel ba ka da Gmail. Dole sai kana da Gmail. Don haka muka yi tunanin muka ce fara da yanda ake buɗe Gmail account. Saboda wanda in ba shi da shi ya mallaka shi ma. Wanda yake da shi shi ma ya ga hanyar da ya dace. Ma'ana idan Gmail ɗinka ba ta wannan hanyar ka buɗe ba, to ya kamata ka sake buɗe sabo kafin ka buɗe YouTube channel. Domin idan aka karɓi YouTube channel ɗinka, ka samu damar karɓo sa daga hannun. Domin idan ya kasance ta hanyar da bai kamata ba ka buɗe Gmail ɗinka, ka ga ba hanyar da za ka yi idan ‘yan hakin aka yi hakin na YouTube ɗinka ka samu damar karɓo ta. Ka ga nan daga nan kuma ka rasa YouTube channel ɗinka. Ka ga ko an karɓe ka, ka ga ba damar ka ƙwato YouTube channel ɗinka. Kaga daga nan kuma ka rasa channel ɗinka. Wataƙila kuma kaga an fara biyan ka, kaga ka yi asara. Don haka muna buƙatar ‘yan uwa su kalli wannan bidiyon har zuwa ƙarshenta. Don su ga hanyar da ta dace yanda ake buɗe Gmail. Idan kuma hanyar da suka buɗe Gmail ɗin in ba ta wannan hanyar ba, to ya kamata ku sake buɗe sabon Gmail account. Don ku mallaki YouTube channel. Ko da ma kana da Gmail account, to ya kasance wanda kake amfani ne daban, wanda kuma za ka buɗe YouTube channel da shi daban. Saboda akwai wanda za su buɗe Gmail account, ya zamana sai ka ga wanda suka ɗora Facebook nasu, da kuma harkokin yau da gobe, da kuma wanda za su buɗe YouTube channel kusan kana ɗaya ne. To don haka ka buɗe sabon Gmail kafin ka ɗora YouTube channel ɗinka. Saboda ita channel YouTube channel kamar wata gidan TV ne wanda za ka ringa samun kuɗi a cikinta. Idan aka waye gari ka haɗa shi da wani account daban, to duk yanda aka samu matsala a ƙwace ɗayan account ɗin naka, to kaga kenan dole ya shafi wannan YouTube channel naka. Saboda haka duk yanda za a yi dai ka kasance kan cewa wanda za ka buɗe da shi baka taɓa amfani da shi ba, kawai wanda ka buɗe don YouTube channel kawai za ka buɗe. Don haka insha Allah mun ɓata lokaci ba, za mu wuce darasin mu kai tsaye. Don ku ga yanda ake buɗe Gmail account. Sai ku biyo mu ku gani har zuwa ƙarshe. Mu je zuwa. Insha Allah kamar yanda muka yi bayani ko kuma muka sani, mun ce babu wanda zai mallaki YouTube channel ko kuma makamancin haka face yana da Gmail, wanda muka ce shine Google account. Don haka yanzu abin da za mu fara yi, za mu je mu buɗe Gmail account. Don haka sai ku biyo mu don ku ga yanda za a buɗe Gmail account. Sannan wasu sukan iya buɗe shi amma kuma suna buɗe shi da kuskure. Don haka insha Allah yau za mu cikakken darasi a kansa. Don haka kowa ya lura da hanyar da za ka bi ka buɗe wannan Gmail ɗin. Da fari kai tsaye sai mu je mu buɗe Opera mu ko kuma Chrome ko kuma duk wani browser da kake amfani da shi, amma kuma Chrome ya fi daɗin amfani. Bayan ka buɗe Chrome ɗinka, wani idan ka buɗe Chrome ɗin za ka ga Gmail ɗin a nan wajajen nan kenan. Wani kuma to bari mu mu yi sacin ɗin, za mu yi sacin sai mu rubuta Gmail. To yi madanna to bayan ya buɗe mana, za mu zo create your Google account. Zai mana checking information na to in ya buɗe kun ga wannan email or phone number na wannan. To wannan in ka taɓa buɗe Gmail ko kuma kana Gmail wannan sai ka sa, ko kuma phone number in ka manta Gmail ɗinka za ka iya sa phone number. To mu email za mu buɗe ba wai wannan za mu sa ba. To sai mu danna create na. To zai nuna ma to management my business ko na makaranta, zai zama na makaranta ko kuma na wani kasuwancinka ko kuma na wani kamfani ko kuma na wani ƙungiya da kuke so ku assasa.
To mu da yake na kanmu za mu buɗe, to sai mu yi amfani da wannan MySafe. To mu ɗan jira yi. Yawwa, nan kuwa face name. Za ka sa sunanka ne. Abubakar. To nan kuwa last name. Gani? Abubakar bin Umar. Sai mu danna next. Yawwa. To nan kuma za ka cika wannan month, watan za ka sa. To yake duba watan da aka haife ka, nan kuwa date. Za ka sa date ne na biyar. Nan kuma sai ka sa shekara. Shekara nawa ne? 1998. Yawwa. Wannan. Kan gani to namiji ne zai buɗe account na yi masa mail. Kan gani komi, to bayan ka cika yi ka danna next. Yawwa, yanzu a cikin waɗannan akwai wanda ya mako wanda zai kamata ka ringa gidanka da yi, in babu sai ka danna wannan. Sai ka danna create your own. Za ka danna ka buɗe naka na kanka. Wannan kuma su wanda suka zaɓa ma ne, in bai ma ba kenan. To, mu da yake mu wannan ɗin ya mana, amma kaga bari kun gani, in ka danna wannan, create a Gmail address, to wannan za ka sa duk Gmail address kalan wanda kake so, kalan kai ɗin wanda ya yi ma shi za ka sa. To, da yake mu kuma kun ga yanzu wannan zaɓe, to, sai mu danna next. Yawwa, nan kuma ka zaɓi password ɗinka. Kalan fasin da kake so ka sa, to mu bari mu zaɓa. Bari mu sa. Yawwa, bayan mu sa wannan idan kana so ka ga fasin da ka sa shi za ka da ka so, to shi kenan, sai ka danna next. To zai na searching na bari ɗan searching. Yawwa, wannan kuma za ka sa nan phone number da za ka yi verification za ka sa, idan kuma ba ka so za ka yi zuwa don can kasa sai ka yi skip. Amma da yake mu bari mu ga yanda ake verification nan. Bari mu sa phone number 90 41 97 1945. To kun gani, bari mu je. To sai mu danna yes I am in. To za mu ɗan jira kaɗan. To, kun ga yanzu code ɗin auto connect sosai next. Inna agree, shi kenan mun kammala buɗe Gmail account. Daga yanzu Gmail ɗinmu ya fara aiki.